Jama'a assalamu alaikum. A yayin da ranka ya zo makogwaro, a wannan lokaci za ka manta da makusantanka, iyalanka ko 'ya'yanka, balle makwabtanka. A wannan lokacin ne ɗan adam yakan ji kishirwa mai tsanani, wacce sai ya gwammace ina ma ya bayar da dukkan abin da ya mallaka domin a bashi ruwa ko da kurbi ɗaya ne. Shin kun san zafin da bawa yake ji yayin fitar rai? Hakika fitar rai yana da wani irin raɗaɗi wanda babu wanda ya san shi sai dai mamacin yayin da ransa ya kusa fita, muryarsa takan karye, ƙarfin jikinsa yakan tafi, babu damar ihu ko kururuwar zafin da yake ji, domin zafin mutuwa ya riga ya ratsa dukkanin sassan jikinsa. Ba zai samu damar neman taimako ba, ballantana a ɗauke masa zafin raɗaɗin da yake ji, sai ya yi fatan wannan nishin da yake yi ko zai zame masa dalilin samun rangwame. Amma ina, idan har akwai ragowar wani ƙarfi a gare shi, shi ne za a riƙa jin wani gurnani yana fitowa daga can cikin ƙirjinsa da maƙogwaransa yayin da rai ya zo fita. Alhali launin fuskansa ya canza saboda tsananin halin da yake ciki. A wannan lokaci, duniya da dukkan abin da ke ciki za su zama masa ba komai ba, ballantana ma dukiya ko mulki ko wani gata. A wannan lokacin ne ɗan adam zai gane cewa ashe shi ba komai ba ne, kuma tun daga sannan zai fara nadamar lokutan rayuwarsa da suka tafi a wajen sabon Allah. Ya kai ɗan uwa, ka sani zan mutu, za ka mutu, za ki mutu, wallahi wata ran za a wayi gari babu mu. Wannan duniyar da muke nema, wannan duniyar da muke wa ado, wannan duniyar da muke takama da ita, wallahi mu sani ba matabbata ba ce. Wata rana za mu tattara a gaban mahaliccinmu domin auna ayyukanmu. Ya Allah ka gafarta mana ba don halinmu ba. Wannan tunatarwa ce daga Gudun Duniya TV.